Akwai waɗansu mutane da suke tambaya na shin dan Allah ina da jarin $100 a account ina, shin in je in sayi Profile account ko in ci gaba da amfani da wannan $100 din? Bari in baka shawarwari guda biyu sai ka zaɓa a ciki wacce ce tafi ma. Da farko, idan har cewa wannan $100 din da kake da ita kenan ma baka da wani kuɗin da zaka iya ƙara funding na account ɗinka, kuma baka da hanyar da zaka samu waɗansu kuɗaɗen cikin sauri, to ina mai baka shawara kada ka sayi Profile account. Me yasa nace kada ka sayi Profile account? Saboda idan ka sayi Profile account baka da guarantee, baka da tabbas na cewa zaka iya passing wannan challenge din. Baka da garantin cewa zaka iya passing wannan challenge din. Misali ka sayi Profile account na $50. Ka sayi Profile account na $50, kana da $50. Wannan $50 din zaka ce ba za ka yi trade da ita ba, maybe zaka kashe ta. So kaga idan ka yi blowing na wannan Profile account din, kaga shikenan ka dawo zero, baka da jari. To bari in baka shawara a nan gurin. Idan kana da $100, ka yi trading naka da wannan $100 din. Duk profit da ka samu ka dinga withdraw nashi kana ajiyewa. Kaɗan ci kaɗan sai ka aje sauran. Duk profit da ka samu ka dinga withdraw nashi kana ajiyewa. Wannan zai taimaka ma ba za ka rasa kuɗin da za ka dinga kashewa ba, sannan kuma kana da ɗan waɗansu 'yan canji a gefe wanda kake da su. Idan kuma har kana da hanyoyin samun kuɗi, wanda ko da a ce ka sai Profile account, wannan Profile account ɗin ka yi blowing nashi, kana da kuɗin da za ka iya ƙara sawa ka ƙara siyan wani Profile account ɗin, to ina mai baka shawara ka je ka yi trading Profile account. Amma ba wai ina baka shawara bane kawai ka je ka fara trading Profile account. A'a, idan kana da ra'ayin cewa za ka yi trading Profile account, kuma kana da kuɗin da maybe ko da ka yi blowing account naka na farko za ka iya ƙara siya, to ka je ka siya. Amma tabbas in ka siya Profile account kai blowing nashi, to baka da kuɗin da za ka iya ƙara siyan wani immediately sai ya ɗauke ka lokaci mai tsawo, to ina mai baka shawara kar ka siya Profile account, ka yi amfani da wannan $100 din ka dinga trading a hankali ko $5 ne kake samu ka dinga withdrawing nata, kaɗan ci kaɗan ka aje sauran, ka ci kaɗan ka aje sauran. Lokacin da ka yi blowing wannan $100 din, maybe za ka iya tsira da kuɗin wata $100 din ka ƙara yin funding. Wannan shine shawarar da ni dai zan baka.